ai mana shiru dan Allah. واحد سورة كم سنة فرق؟ واحد سورة كم سنة فرق؟ واحد إلا خمسة واحد إلا كم سنة فرق؟ إلا خمسة واحدة أنا في البيت واحدة Wahada, yi haƙuri dan Allah. Okay, let's go. ina ma okay da nera mura arziki na ina ma da dama da na da kan yan cikin ƙasar mu so juna ina ma a ce ina da ƙarfi da na gayyaci yan uwa gidana su kwana gaskiya ne excellent yayi Komai. Za ki fara tunanin kawai abin nan ɗinki. ya aka yawan shiga ban kai Okay, za ka fara. Ansu. ina ma da Ban tumo da mun fara. Da daidai za ta fita. Mu je. Ku zo mu haɗa kanmu mu samo mafita da illa kisan mazan mu har 'yan mata. Ina ma da dama da na haɗa kan 'yan cikin ƙasar mu so juna. Ina ma a ce ina da ƙarfi